Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da saduwa da ku a wannan sabon channel namu mai suna Arewa NGTV. So kamar da na muku alƙawarin cewa zan nuna muku yadda za ku ƙara wa mining ɗinku na Satoshi gudu da kuma yadda za ku yi ku samu Bitcoin a cikin sauƙi ku rinƙa tarawa kamar yadda kuke gani yanzu ganawa. Idan kuka duba za ku ga gashi nan kuma ina da wannan Satoshi ɗin za ku ga ina da guda 322. So hanyoyin da ake bi gaskiya shine idan kuka duba za ku ga yanzu dai kamar gift away da suke bayarwa na Bitcoin sun daina bayarwa, amma akwai hanyoyin da idan ka bi su kai haƙuri za ka rinka samun wannan Bitcoin ɗin. Kamar da kuke gani yanzu zan nuna muku Bitcoin ɗin da nake da ya kamata in cire su a yanzu wanda za su zo su nan su taru da kuma ainihin yadda za ku ƙara gudu. So da farko ba zan fara nuna muku yadda za ka karɓi wannan Bitcoin ɗin naka. So already ya kawo ka nan gudun za ka zo ka danna nan idan ka bi wannan hanyoyin kenan yadda za ka karɓi Bitcoin naka za mu fara muku da shi. So yanzu zan karɓi Bitcoin da zan zo danna wannan gurin. So na danna wannan gurin kun kalla wannan downline na wanda ya yi abun nan da link ɗina ne kun ga a Bitcoin da aka bani. Ku lura da wannan Bitcoin da yake nan, ku lura da percentage ɗin shi. Yanzu zan danna wannan zan yi receive, za ku ga ya zai ƙaru a nan. So bari in danna nan ɗin yanzu ku gani sai mu ga me zai ƙaru a nan. So gashi yanzu na danna shi, in kuka duba za ku kalla point ɗin ya ƙaru. Sai in ƙara ja ƙasa sai in nemo shin akwai wani Bitcoin ɗin sai in rinka dannawa. Kun ga yanzu gashi nan already ga wani anan sai in sake dannawa haka. So kun ga gashi nan Bitcoin ɗin na ya sake ƙaruwa. So hanyar da ake bi a rinka samu wannan Bitcoin ɗin kenan. So shi kuma wannan ya za a yi ka rinka samun wannan Bitcoin ɗin. So ana samun wannan Bitcoin ɗin ne ta hanyar inviting ɗin mutane. Yanzu na ci gaba da dannawa za ku ga ina ta karɓan wannan Bitcoin ɗin nawa har ya kai ga na haɗa adadin Bitcoin da zan iya na cire. So kada bidiyon ya tsawo, yanzu bari mu je kai tsaye directly inda za mu ƙara ma shi wannan mining ɗin namu gudu, so domin mu rinka samun abin nan Satoshi namu sosai da kuma Bitcoin. So in kuka duba za ku ga anan gashi abin da nake receive na Satoshi za ku ga yana karɓan 0.0133 wanda a da bai kai hakan ba, amma sakamakon jajircewa da na yasa nake karɓa. Kun gan shi anan, kun gan shi anan. So kai ma ka lura da naka za ka ga abin da za ka ringa karɓa anan matuƙan ba kai abun nan ba. So gudun shi a yanzu hanya ne guda biyu gaskiya. Hanya mafi ƙarfi shine kai referral, kai inviting ɗin mutane. Ya za ka inviting ɗin mutum? In kai register ka gama komai za ka zo ka danna nan gurin haka. So in ka danna za ka ga link ɗinka, in ka danna nan copy haka kai copy ka tura wa mutum ya register da link ɗinka. Mining ɗinka zai ƙara gudu, sannan kuma a nan ne duk wanda ya register da link ɗinka yana mining. So in ka zo ka danna nan za ka kalla ana baka, za ka kalle shi a nan, sannan kuma za ka ga ana baka kyautan wannan Bitcoin ɗin kana receive kamar yadda na yi receive na nuna muku a baya. So shine wannan hanyar da ake bi kenan. Sai kuma hanya na biyu shine hanyar kamar exchanging ɗin irin su hashcat. So kamar yadda kuke gani network ɗin na ɗan yi ƙasa kaɗan. So kamar yadda kuke gani shine wannan irin hashcat da kuma gift card, to shi ma yana ƙara wa mining ɗin gudu. So amma ya za a yi ka samu wannan hashcat da gift card ɗin? Ya danganta tsakanin ku ya ku masu mining a junanku. So idan kana so ka ba mutum wannan abun nan ɗin za ka zo ka danna nan copy. In ka zo ka danna nan za ka copy wannan hashcat ɗin, za ka je ka tura masa ta WhatsApp ko ta mail. To shi kuma in zai paste ɗin za ka zo ka danna nan wanda zai yi screenshot, za ka yi screenshot ɗin wannan ka tura mishi, shi ma zai accept shi kenan. A ta ciki za ku je ku yi connecting ɗin abun nan ɗin naku, za ku login ku yi connecting ɗin hashcat ɗin naku, shi ma hakan yana ƙara gudu. Idan gift card ɗin ne ma shi ma gashi nan muka danna za ku ga gashi nan ta inda za ku yi ku haɗa shi, shi ma ya kai ga kun joining ɗin shi yana ƙara mining ɗin ku ya rinka ƙara gudu. So wannan shine hanyoyin da ake bi a ƙara gudun wannan mining ɗin ta cikin sauƙi. Mafi mahimmancin abu shine ka ci gaba da inviting ɗin mutane, kana ba su link suna register, sannan kuna exchanging ɗin wannan card ɗin. Idan kuka duba za ku ga cewa ga mutanen da na inviting mutum 400 da guda 3. So yanzu haka kun ga wannan ɗin ma in na danna shi haka za ku ga na yi receive na shi. So kun kalla na yi receive ɗin wannan BTC nawa BTCS ɗin. So na zo na ci gaba da dannawa haka za ku ga ina ta nemo wanda na samu Bitcoin a ƙasan su, ina karɓan Bitcoin ɗina. So wannan shine hanyoyin da za ka bi ka rinka samun Bitcoin da kuma Satoshi, ka ga mining ɗinka yana ƙara gudu. Da an ce an rufe referral, amma yanzu ana iya samu a yi inviting ɗin mutane. Saboda haka kar ku yi wasa, ku ci gaba da mining ɗin wannan coin ɗin domin coin ne wanda za a amfana da shi sosai da sosai insha Allah. So duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓi all domin ku rinka samun sabbin shirye-shirye na kai tsaye da zarar na ɗora.